Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Insha Allah in dai har baka taɓa samun kuɗi a WhatsApp ba ko kuma ba a fara biyan ka ba, to insha Allah a wannan bidiyon da izinin Allah za a fara biyan ka. In dai har ka tsaya ka kalla bidiyon nan tun daga farko har izuwa ƙarshe, zan nuna maka hanyar da za ka bi ka samu kuɗi da shi sosai, matuƙar sosai in dai har kana da WhatsApp. Kuma na yi bidiyo a kan yadda mutum zai buɗe WhatsApp da dama. Idan baka sani ba za ka iya dubawa cikin channel ɗin nan, kuma zan ajiye maka link ɗin da za ka kalla bidiyon a description box, kuma a ƙarshen bidiyon nan ma kai tsaye za ka ga wani bidiyo ya bayyana, za ku iya taɓa kanshi. Idan kuka taɓa kanshi na yi bayani a kan yadda mutum zai buɗe multiple WhatsApp. Amma kafin mu shiga da ku cikin bidiyon nan kai tsaye, idan wannan ne ziyartar ku wannan channel ɗin na farko, ina son ku danna min alamar subscribe saboda a duk sanda aka sake bidiyo ire-iren wa'annan a sanar da ku, saboda a wannan channel ɗin muna kawo bidiyo a kan yadda mutum yanda ake samun kuɗi online da yanda ake amfani da waya. Ba da ɓata lokaci ba mu shiga da ku cikin bidiyon. A ƙarshen bidiyon nan zan nuna muku yanda za ku kalla bidiyon nan tun daga farko har izuwa ƙarshe, saboda akwai wani abu mai matuƙar muhimmanci wanda zan nuna muku a ƙarshen bidiyon nan, wanda zai yi silan ku ƙara samun kuɗi sosai a kan shi. Za a fara biyan ku kuɗi a WhatsApp ɗin. Ba da ɓata lokaci ba mu shiga da ku cikin bidiyon. Kuma zan ajiye muku link ɗin register ɗin a description box, kuma ga wanda ba su san description box, to ku ƙaddara kamar wannan bidiyon kuke gani kai tsaye, kawai za ku taɓa kan sunan bidiyon nan ne da kuke gani, ko kuma more ɗin nan. A duk sanda aka ce muku abu yana description, duk sanda kuke kallon bidiyo a YouTube aka ce muku abu yana description, kawai za ku taɓa kan alamar more ɗin nan ne. Idan kuka taɓa kan alamar more ɗin nan, sai ku kuma taɓa kan alamar more ɗin nan, ko kuma ku taɓa kan sunan bidiyon nan. Ga daidai nan wajen da aka ce muku ku shiga nan domin farawa, kawai za ku taɓa kan wajen link ɗin nan ne. Za mu taɓa nan wajen. Ku tabbata kun yi like kun yi shirin domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana, kuma ku tsaya ku kalla bidiyon nan tun daga farko har izuwa ƙarshe. To bayan ya buɗe muku fuska na farko zai nuna muku shine wannan, sai ku taɓa kan alaman, sai ku taɓa kan daidai nan wajen ɗin nan. Yanzu za mu taɓa kan daidai nan wajen. To fuska na farko da zai nuna muku shine wannan. Bayan kun taɓa link ɗin, to ga daidai nan wajen, duk nan wajen zai nuna muku ƙasashen ku. To mu already tunda muna Najeriya ne, za mu taɓa kan alamar Najeriya nan. Bayan mun taɓa kan alamar Najeriya, sai mu kuma taɓa kan alamar yes. To ga shi nan yarukan gabaki ɗaya ya nuna mana, kun ga akwai India, akwai English, akwai Hausa. Idan ka fi gane Hausa, to already za ku taɓa kan alamar Hausa ɗin nan. Ga dai yaruka nan da yawa, to duk yaren da ya muku sai ku taɓa kan shi. Amma ni zan yi amfani da English ne, amma idan kaman kun fi gane Hausa kai tsaye za ku iya taɓa kan alamar Hausa. Yanzu za mu taɓa kan alamar yes ɗin nan. Bayan mun taɓa kan alamar yes, ga daidai nan wajen da aka kuma rubuta mana yes ɗin nan, za mu taɓa kan alamar yes. Sai mu taɓa kan alamar start ɗin nan, suka ce please log in, start making money. To kawai sai mu taɓa kan start ɗin nan. Kuma shi wannan gun da ya kuma burge ni, duk mutum ɗaya idan ka gayyato, da suna bada 3,000, to kafin na yi bidiyo a kan shi, to suka dawo suna bada naira 1,500. Zan nuna muku strategy da za ku bi, hanyoyin da za ku bi wanda za ku samu referral cikin sauƙi, kuma da yadda za ku yi withdraw ɗin kuɗin ku cikin sauƙi. To yanzu abu na farko da zai nuna muku shine wannan. Kuna da zaɓi biyu a daidai nan wajen. Kun ga a daidai nan wajen ya rubuta muku email, kuma ya rubuta muku phone number. To a daidai nan wajen idan za ku yi amfani da email ɗinku ne, to sai ku taɓa kan wajen email ɗin nan, sai ku bar shi a wajen nan. Idan kuma za ku yi amfani da phone number ne, to sai ku taɓa kan alamar phone number. Ni yanzu zan yi amfani da number wayana. Ina ba ku shawara ku yi amfani da number wayanku saboda ya fi sauƙin yin aiki. Yanzu kai tsaye zan saka number wayana kamar haka, kamar yadda kuke gani na saka number wayana. Suka ce a nan wajen login password, to a daidai nan wajen sai ku saka password ɗin da kuke da buƙata. A daidai nan wajen sai ku kuma maimaita wannan password ɗin da kuka saka a daidai nan wajen, to shi za ku kuma maimaita nan wajen. Yanzu za mu saka wannan password ɗin da muka saka a farko, za mu kuma maimaita shi. Bari mu tsaida bidiyon saboda security. To bayan kun gama, abu na gaba da za ku yi sai ku janyo shi ƙasa. Bayan kun janyo shi ƙasa, ga daidai nan wajen suka ce verify ɗin nan, sai ku taɓa kan alaman wannan wajen nan, wajen wannan alamar akwatin nan, to sai ku taɓa shi. Idan kuma kun zo kafin ya gama yin loading, to za ku ɗan jira shi ya gama yin loading ne. Yanzu za mu ɗan jira shi ya gama yin verify. Ku tabbata kun yi like kun yi shirin domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana. To bayan ya gama yin success, to sai mu taɓa kan wajen da aka rubuta mana create ɗin nan. Za mu yi creating ɗin account ɗinmu na WhatsApp domin a fara biyan mu
da shi ta WhatsApp. Yanzu to gashi nan mun riga mun ƙirƙira account ɗinmu, kun ga daga yin register ɗinmu sun ba mu naira 150 welcome bonus. To sai mu kuma taɓa kan alamar yes ɗin nan, za mu kuma taɓa kan alamar yes. To bayan mun taɓa wa'annan gabaki ɗaya, to yanzu abin da za mu yi na farko shine wanda za mu yi mu haɗa da WhatsApp ɗinmu a fara biyan mu. Yanzu idan muka bar account ɗinmu aka bara a biya mu komai ba, saboda ba mu haɗa shi da WhatsApp ɗinmu ba domin a fara biyan mu. Yanzu kawai abin da za ku yi na gaba, ga daidai nan wajen da aka rubuta muku scam ɗin nan, to sai ku taɓa kan daidai nan wajen ɗin nan, wajen nan ɗin nan, za ku iya taɓa kan nan wajen. Kuna da zaɓi biyu ne a nan ma. Ga daidai nan wajen da aka rubuta muku, za ku iya taɓa kan alamar details ɗin nan, za ku taɓa shi. Ga daidai nan wajen da aka rubuta muku start ɗin nan, sai ku taɓa kan shi. To kun ga tsarin yanda abin yake, kun ga idan kuka ɗaura account ɗaya za su ba ku naira 160 duk kullum, idan kuka ɗaura account 3 za su ba ku 300, idan kuka ɗaura account 9 za su ba ku naira 766. Imagine, kun ga idan kuna da nambobi da yawa za ku iya buɗe WhatsApp da yawa. Dama na yi bidiyo akan yadda za mu buɗe, ake buɗe WhatsApp sosai. Yanzu kawai kai tsaye za mu taɓa kan alamar start ɗin nan ne. Gashi nan yana loading. Ga daidai na wajen da aka rubuta mana phone login ɗin nan, to sai mu taɓa kan alamar phone login ɗin nan. A daidai na wajen to sai ku zaɓa country ɗin ku, ƙasar ku kenan, sai ku saka code ɗin ƙasar ku. Kamar yanzu idan kuna wata ƙasa ne to sai ku rubuta ƙasar da kuke, idan kuna Najeriya ne sai ku rubuta Najeriya, sai ku rubuta code ɗin ƙasar ku. Automatically idan kuna Najeriya ma zai iya nuna muku code ɗin ƙasar ku, saboda yana amfani da location. To a daidai na wajen sai ku saka number wayar ku da kuke yin WhatsApp da shi. Ni yanzu zan saka number waya. Yanzu to bayan mun gama sa code ɗinmu, mun gama sa number mu, abu na gaba da za mu yi, to sai mu taɓa kan daidai nan da suka rubuta mana gate key ɗin nan, kai tsaye sai mu taɓa kan alamar gate key ɗin nan. Yanzu gashi nan za mu ɗan jira shi ya gama loading. Za mu kuma taɓa kan alamar gate key domin ya yi loading. Kun ga a daidai nan wajen yana loading. Ku tabbata kun yi like, kun yi sharing ɗin wannan bidiyon domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. To bayan ya gama ko za mu copy wannan link ɗin ne. Yanzu za mu yi copy ɗin wannan link ɗin. Bayan mun yi copy ɗin wannan link ɗin sai mu yi minimizing, mu shiga cikin WhatsApp ɗinmu. To bayan mun shigo cikin WhatsApp ɗinmu, fuska na farko da zai nuna mana shine wannan daman kai tsaye. To yanzu a daidai nan wajen sai mu taɓa kan alamar wannan ɗigo-ɗigon guda 3 da kuke gani. To sai mu taɓa kan shi. Bayan mun taɓa kan shi za mu ga gun da aka rubuta mana link device. In kuma da WhatsApp business kuke amfani, za ku ga an rubuta muku link a device. Ya danganta da WhatsApp ɗin da kuke amfani da shi. Amma ni yanzu ina amfani da normal WhatsApp ne, kun ga ya rubuta mu link device, to sai na taɓa kan shi. Yanzu za mu ɗan jira shi ya buɗe mana. Ga daidai na wajen da aka rubuta mana link a device again, sai mu taɓa kan link a device. Sai mu taɓa kan use mobile data. Sai mu taɓa kan use mobile data. Sai mu taɓa link with phone number. Yanzu za mu taɓa kan link with phone number. To wannan code ɗin da muka kwafo ɗin nan, to sai mu yi pasting ɗin shi a daidai nan waje. Idan wayar ku tana yin copy, idan dai har kuka ga wayar ku tana da wannan ɗan alaman wannan ɗan littafin, to kawai ku taɓa kan shi, wayar ku tana yin copy, ko sai ku yi pasting ɗin wannan code ɗin da suka ce okay, suka ce check the phone number is incorrect. Bari mu je mu duba mu gani. Suka ce check the phone number is correct on your device or get a new code. Bari mu taɓa kan alaman okay yanzu. Bari mu shiga cikin website ɗin. Nake gani ban saka number ɗin daidai ba ne, ko kuma akwai wata matsala da ya faru nake gani. Bari na koma cikin website. Kamar yadda kuke gani, da zaran kun saka wannan da suka ba ku 77 ɗin nan, za ku ɗan jira shi ya gama loading. To da zarar ya gama loading za ku ga ya dawo da ku. Ba abin da za ku yi yanzu, za ku koma cikin WhatsApp ɗinku ne. Za ku koma cikin website ɗin ne kai tsaye. Da zarar kun dawo cikin website ɗinku zai ɗan jira shi ya gama loading. To bayan ya gama loading, abu na gaba da za ku yi shine za ku zo nan ɗin nan wajen alamar me ɗin. Kai tsaye za ku ga ya yi loading, ya rubuta muku successful. Kuma za ku iya kallon wannan ɗan short ɗin bidiyon, shi ma ya yi bayani akan yadda mutum zai haɗa shi da WhatsApp ɗin na shi in a fara biyan shi kai tsaye. Yanzu za mu taɓa kan alamar cancel ɗin nan. Yanzu in kamar za mu cire kuɗin mu, abu na gaba da za mu yi, za mu taɓa kan alamar wajen mutumin nan da kuke gani. Za mu taɓa kan wajen mutumin nan ne. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. To bayan mun taɓa a daidai nan wajen sai mu taɓa kan alamar wajen WhatsApp number ɗin nan. Za mu taɓa shi. To a daidai nan wajen in dai har ya yi, za ku ga ya nuna muku alamar active da lokacin da kuka yi gabaki ɗayan shi. Saboda ni na riga na yi a asalin account ɗina, ba zai yi kuma na zo na kuma yi a wannan account ɗin da na buɗe ba ne sabo. Saboda haka ne za ku ga babu a ko ɗaya.
To abu na gaba da za ku yi shine za ku ga a daidai nan wajen za ku ga number, za ku ga adadin kuɗin ku gabaki ɗaya. Idan za ku cire kuɗin ku kawai za ku taɓa kan alamar withdraw now ɗin nan ne. To bayan ya gama yi to za ku taɓa kan alamar add bank card ɗin nan kafin ku yi cire kuɗin ku. Kun ga dole sai kun saita bayanan bankin ku. Sai mu taɓa kan add bank ɗin nan. Suka ce please select bank. To a daidai nan wajen to sai ku zaɓa bankin da kuke amfani da shi. Idan Opay ne to sai ku zaɓa kan alamar Opay. Ni yanzu ina yin Opay, ina amfani da Opay ne. Idan kuma ba Opay ba ne sai ku janyo ƙasa ku zaɓa duk bankin da kuke amfani da shi. Sai suka ce account number, a daidai nan wajen sai ku saka account number ɗinku. Al misali kamar yanzu zan saka wannan, yanzu kamar wannan kawai ina muku misali ne. To bayan kun saka account number ɗinku sai ku saka sunan ku da kuka buɗe bankin da shi. Kamar yanzu zan rubuta Hikima TV Tech. Kamar yanzu al misali shine wannan. Idan suna uku kuke amfani da shi sai ku rubuta suna uku. Idan suna biyu kuke amfani da shi sai ku rubuta suna biyu. Ga daidai nan wajen da aka rubuta muku kan alamar save ɗin nan to sai ku rubuta save. Sai ku taɓa kan wajen save ɗin nan. Gashi nan sun rubuta mana success, kun gani ga banki na ya bayyana, kun gani ga sunan banki na Hikima TV Tech. Idan kuna son ku gyara shi ko kuma ku canja shi kawai za ku taɓa kan wajen nan ne. Dan kamar kuna son ku cire kuɗin ku kawai za ku taɓa kan alamar withdraw ɗin nan ne da kuke gani, za ku taɓa kan daidai nan wajen ɗin nan. Adadin kuɗin ku da zarar ya kai 3000 kawai sai ku taɓa kan alamar withdraw. Sai kuma hanya ta gaba da ake samun kuɗi da shi shine za ku zo wajen home ɗin nan. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. To bayan ya gama yin loading, za mu ɗan jira shi ya gama yin loading ta hanyar inviting. To sai ku taɓa kan daidai wajen da aka rubuta muku invite ɗin. Duk mutum ɗaya da kuka gayyato za su ba ku naira 1500. Yanzu za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Ga daidai wajen da aka rubuta mana get link ɗin nan ko sai mu taɓa kan shi. Da 3000 suke bayarwa, sun rage kuɗin ne saboda abu kun san farko an fi ba da kuɗi sosai. Sai mu taɓa kan alamar copy link ɗin nan. To bayan kun yi copy link ɗin nan sai ku fita ku shiga cikin WhatsApp ɗinku. Amma kafin nan ku shiga cikin ku yi copy ɗin wannan bidiyon da kuke gani. To kafin ku shiga cikin WhatsApp ɗinku hanya ta gaba da za ku samu kuɗi da shi shine sosai. To sai kun ga daidai na wajen da aka rubuta muku share ɗin nan to sai ku taɓa kan shi. Bayan ku taɓa kan shi ga alamar copy link ɗin nan to sai ku taɓa kan alamar copy link sai ku shiga cikin WhatsApp ɗinku. Saboda ta wannan hanyar ma ana samun kuɗi da shi sosai. In zan saka pin ina sai na koma back. To ga daidai nan wajen da aka rubuta mun update ɗin nan to sai na taɓa kan wajen update ɗin nan. To ga daidai nan wajen da aka rubuta mun add status ɗin nan ko sai na taɓa kan shi. To bayan na taɓa kan shi ga daidai nan wajen da aka rubuta mun text ɗin nan sai na taɓa kan wajen text ɗin nan. Zan yi rubutu kenan. Sai na ce ga kamar yanzu zan rubuta yadda, kuma za ku iya rubuta duk abin da kuke son domin ya janyo hankalin mutane domin kuma ku samu wannan referral ɗin. Sai ku rubuta yadda ake samun kuɗi a WhatsApp kyauta. To kamar yadda kuke gani, kun gani na rubuta yadda ake samun kuɗi a WhatsApp kyauta 100%. Sai kuma na zo na rubuta ga link in video yadda ake yi register. Ko yanzu abin da za ku yi sai ku taɓa kan alaman wannan kibiyan ku yi ƙasa kenan. To sai ku yi pasting ɗin wannan link ɗin da kuka kwafo. To bayan kun gama sai ku taɓa kan alaman wannan next ɗin. Amma kafin nan ku taɓa kan wajen nan. Wajen status ɗin nan ku tabbata yana wajen my contact ɗin nan. Ku tabbata kun saka shi a wajen my contact ɗin nan. Sai ku rubuta wajen done ɗin nan. Bayan kun taɓa wajen done sai ku taɓa kan alamar send ɗin nan. Yanzu za mu ɗan jira shi ya hau sai mu kuma yin wani. To kun gani yanzu gashi ne ya riga ya yi sending. To sai mu taɓa kan shi. Yanzu za mu taɓa kan shi ne. To bayan mun taɓa kan shi ga daidai nan wajen da aka wani kibiya nan a nan wajen to sai mu taɓa kan shi again. To sai mu rubuta ga link in. Kamar yadda kuke gani gashi nan na rubuta ga link in register domin kuma a fara biyan ku kuɗi a WhatsApp free. To idan kuna so za ku iya rubutawa kamar yadda na rubuta. Idan kuma kuna so za ku iya rubuta abin da kuke so. A daidai nan wajen ga wajen tax ɗin nan za ku iya canja rubutun duk yadda kuke so domin ya janyo hankalin mutane domin ku samu referral ɗinku. Za ku iya kuma canja mishi color. In kamar yanzu wannan nake so kun ga wannan yayi kyau sosai. To sai na kuma danna wannan wajen nan. To sai na janyo da shi ƙasa. Bayan na janyo da shi ƙasa sai na yi pasting ɗin wannan link ɗin da na kwafo na wannan na register ɗin. To sai na kwafo sai na taɓa kan shi. A daidai na wajen zan iya goge wajen nan. Kun ga su ma sun yi bayani. To za ku iya barin shi sai ku kuma taɓa kan alamar send ɗin nan.
za mu taɓa kan wajen send ɗin nan gashi nan kun gani just now kun ga mun yi pasting ɗin guda biyu. To a takaice dai duka anan muka kawo ƙarshen bidiyon nan, kar ku manta idan wannan bidiyon ya burge ku ina son ku danna mishi alamar like, ku yi sharing domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Sai mun haɗu da ku a cikin next video. Peace.